Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Yau na zo maku da bidiyo dangane da Pi Network akan abin da ya shafi validators. Akwai reward ɗin da suka tuttura ma wasu mutane daga cikin waɗanda suka yi masu validators, wato suka yi masu wahala na tantance ainihin members nasu waɗanda suka yi KYC. Shine na zo maku bayani dangane da yanda za ka ga naka in ka yi, da kuma akan yanda suka yi rabon. Wannan kenan. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su ma su amfana. Yawwa, da farko suka ce the first distribution of KYC validators reward is now complete. In this round, reward were calculated for over 526 million validators, tasks completed by more than 1 million validators. Wannan kenan. A taƙaice gaba ɗaya wannan turancin abin da suke magana a nan shine sun riga da sun gama, wato ko kuma sun tura ma waɗanda suka yi masu ainihin aikin validators kashi ɗaya, ma'ana na farko, mutane kashi ɗaya na farko waɗanda suka yi ainihin masu wannan wahalar sun tura masu ladarsu. Sannan abin da aka tura shine sun fitar da Pi, ko kuma sun yi calculation ɗin Pi ƙwaya miliyan 526 wanda aka tura ma su waɗannan validators ɗin. Sannan iya mutanen da aka tura mawa su ne mutum miliyan 1 kawai aka tura mawa. Kun ga akwai sauran mutane kenan. Wannan kenan abin da suke magana kenan. Sai daga ƙarshe suka ƙara da cewar idan kai ma kana buƙatar ka zama shi wannan validators ɗin, to za ka iya kai ma ka je ka yi aiki tuƙuru domin kai ma ka zama ka zama daga cikin validators nasu. Wannan kenan in kana buƙata kenan. Sannan idan muka shiga cikin Pi browser, kamar yadda kuke gani shine yanzu idan muka shiga KYC namu direct, bara ku ga. Idan kana buƙatar kai ma ka zama validators, to nan gurin za ka zo, zan yi bidiyo akan yanda mutane za su zamana cewa sun zama validators. Na yi bidiyo amma zan ƙara wani. Wannan shine takamaimai yanda mutum zai zama validators. Kun gani total validation na yi ƙwaya 51. Idan kana buƙatar ka yi zama validators, ga ina za ka je retake tutorial. Idan baka taɓa ba za ka ga tech tutorial, za ka ga yanda ake yi a validating, da kuma za su yi maka training na yanda za ka yi validating ɗin nasu na mutane kenan, ma'ana ka tantance waɗanda suka yi KYC. Wannan kenan. Sai kuma yanda za ka ga shi commission ɗin da suka baka idan kana daga cikin mutane miliyan 1 nan, za ka shiga wallet ɗinka. Idan ka shiga wallet, sannan ka duba ka ga cewar an tura maka ko ba a tura maka ba. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Nan ne ƙarshen wani bidiyo. Ga mai tambaya zai iya zuwa cikin ainihin Facebook ɗina ya searching ɗin Aminu Tech ko Aminu Surajo ya mun magana a can, ko kuma ka je Telegram kai searching ɗin Aminu Tech kai joining na shi channel nawa kai mun magana. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.